Hi guys, in this video zan yi bayani ne akan Facebook. Yanzu kun san Facebook sun fara bayan Nigeria kuma suna ba da kudade masu matakar yawa. So sai dai suna buƙatar mutane su zama content creators, ma'ana masu kirkirar bidiyoyi na kansu. So yanzu akwai karancin bidiyoyi na kai yanzu a arewacin Nigeria, dan haka naga kamata in yi wannan bidiyon domin nuna mutane da za su rika samun bidiyoyi for free, yadda za ku rika samun bidiyo for free ba tare da kun sha wahala ba. Ba tare da kamar da ke kayan aiki na zama content creators ba, misali kamar irin su computer da kuma laptop da kuma irin su camera da indai kana dawa kawai. So duk wannan abubuwan ka gama da su, indai kana dawa so ka mallaki komai da komai. Don haka idan ya ka fara zuwa wannan tasha, ka daure ka danna alamar subscribe, sannan ka taba alamar kararwa domin sanar da kai bidiyon mu da zaran mun dora. Sannan idan kana tambaya kai ka aje mu ita a cikin comment, sannan kuma za mu baka amsa insha Allah. So sanar da abin da shike maka duhu sai kai tambaya akan shi insha Allah, ko da wani bidiyon ne ma sai mu sake. Don haka mu je a fara bidiyon. Abu na farko da ya kamata ku sani shine Facebook sun fara biyan Nigeria, kuma sannan sun ce suna so mutum ya zama content creator, zai kirkira abubuwan shi na kanshi, yana yin amfani da wannan abubuwan har ya samu followers din da suke bukata. Sannan suna bukatar followers 5,000, sannan suna bukatar minti 60,000, wanda wannan su ne abubuwa kawai masu wahala a cikin Facebook. So amma ni a bidiyon da zan koya muku insha Allah, a cikin sati ɗaya zaka iya rikin din wa'anda zaka iya hadawa wannan abubuwan gaba daya. So saboda bidiyoyi ne zaka je kai amfani da su, wanda wasu sun riga sun yi bidiyon, amma mu nan zaka iya daukar su ba tare da copyright ba, ba tare da wata matsala ba. Zaka iya zuwa ka je kai download din wannan bidiyon, sannan ka zo kai editing din shi, kai wasu canje-canje wanda babu copyright babu komai ga wannan bidiyon ya zama naka. Kuma ba dole bane sai ka tsaya ka bata lokacin ka wajen kirkirar bidiyon, misali kamar ka bata irin kwana biyu ko kwana uku kana hada bidiyo guda daya. So wannan ba haka bane ba, wannan a cikin awa daya zaka kirkira bidiyo guda 10, wanda kaga haka zaka iya hada bidiyon sati guda a cikin rana guda, wanda kullun kawai ya ka rika yin posting, misali a rana ka rika yin posting so biyu ko so daya. So insha Allah kaga a cikin sati daya zaka samu mutanen da baka tunani a cikin abuka, kuma bidiyoyi ne wanda duniya take kallo, wanda mutane suke kallo sosai da sosai. So wannan bidiyon kamar nayi shi ne share hanya, idan kuna sha'awar wannan aikin da zamu fara yi, so zan aje maku link din channel dita na Telegram, sai ku je ku yi joining, a nan ne zamu kara sauso bayanan gaba daya. So wannan bidiyon shine na farko wanda zan gani, idan kuna bukata ko kuma kuna da abu dai haka, so sai ku yi magana. So insha Allah zamu ci gaba da bidiyon, ba wai kudi zamu ansa ba, wannan free ne zamu koya muku. So wannan bidiyon kamar na farko ne da muke bukata wajen ku kai wannan bidiyon ya kai kamar 1k views, sannan ko like 100 ne a samu. So hakan zai ba mu kwarin gwiwa sosai, dan haka za ku iya share da wannan bidiyon zuwa group din ku na WhatsApp ko na Telegram din ku, da mutane su gani su kalla. So kuma hakan zai ba mu kwarin gwiwa mu tsaya mu kirkiri bidiyoyi masu matakar muhimmanci akan wannan abubuwan, so sakamakon kada mu bari abin mu baya wannan lokacin, garanti kada mu bari abin mu baya. So dan mu mun samu, wasu ba su samu ba, wannan ba wai ba riba mu bace ba, kamata a ce conflict arewa mun tsaya mun yi makanmu, mun nema wa kanmu mafita, inda akwai hanyoyin da zamu dan samu mafita. Ina ganin yadda rayuwa komai ya canza yanzu da muke cikin wani hali, so ya kamata koya ne mu nema ma kanmu mafita. So na haka ku taya ni hada wannan bidiyon domin nima na ci kwarin gwiwa kirkirar bidiyoyi masu muhimmanci da zan koya muku. So insha Allah wannan bidiyon da zamu fara yi kowa zai ji dadin shi, kuma ba iya contest guda daya bane ba, akwai abubuwa da yawa wanda in baka iya wannan ba, so insha Allah zaka iya yin wannan. So dama na ga muku, na aje muku link a cikin a kasan wannan bidiyon ko a comment din farko, ka duba zaka ga na aje link, sai ka taba shi sai kai ka channel dita na Telegram, anan zan yi wasu bayanan da yawa da wasu karin haske da kuma wasu sauran abubuwa. Bissalam, sunana Mudassir Sa'adu Gwarjo daga jihar Katsina.